so shi so ne, inda ya yi mani so ban gane ba. Ai, yanda zan furta zai wuya dace biki gane ba. Ji nake tamkar ni kamar ya ce ba ni ne ba. Yanda na kamu da sanki ni ba zai iya min illa ba. Zuciya zafi take mun za ta buga in biki duba ba. Ainihin da na tsinci kaina zan so ki fahimci ƙauna. Ai imani idan ba ke nima ba zan haure ba. Ai inda kin ka fita guri na zuciya niwa za ta cike min. Kafuran ƙauna karɓi da hannu naki a nan ki ajimi. Ni zan kai ki lambun masoya ba ne gani ne abinda ki kai min. Amanta wannan ni yanzu so na gaske ni ke so ki min. Karki bar ni ba zan jure ba, shi so ba yayana ne ba. Zai min la'ani illata ni lokacin da ban auni ba. Ai kin sani na so kina zata so bai zan iya ba. So na gaskiya nai miki ban zo da wata manufa ba. Idan na faɗi na san ba za ki ce na yi ƙarya ne ba. Ƙananan shekaru nake kulawa da ke kamar biki manta ba. A yanzu girma ya yi so miki manta da alƙawalinki. Kike faɗi da kanki cewa ni ne ai zan aure ki. Ai ki cika alƙawar itini nake miki ba izini ba. Ki san alƙawar nauyi ne da kin ka ɗauka ba wai ba. Na kallo na ba zan iya yi maki gori ba. Halina ba in baka in kama faɗa wa al'umma ba. A yanzu ina miki tini na faɗa domin ki ji ni. Kuma biki so ni ba wadda za ta so ni abin so ne ni.